shi wani zanguna ya maulana wani masoyi. Shekana a cikin ziyara mun ka kara ganin ziyada. Shekana a cikin ziyara mun ka kara ganin ziyada. Allahu ya kula gada gada in ya wai shayin da ke tira hasada walidin maryam abun wahagodiya a cikin ziyara a cikin ziyara gara gada ziyada ina bakin salati da sallama umma aiki na da ke halata kama Alihi ashabu da ke saharin tsima Shehana Ahmad Tijani da Barhama mabiya da zira Rai kife a gaban masani kai godiya a cikin ziyara gobar mahaifin Madiya a cikin ziyara Shugaba mai sanya ruhi na tsuwa In ana bin shehu ba a ruduwa Shehana mai daraja mai hauhawa da kula da lura Labulan kofa ta shiga gumbar hama Zanguni mai kora kasalu da birgima Shehu sabunan ruhi tsantsama Ba abin ka a kasa kaiwa borama da ruwa da haira Shehu sahibi mai kore nafsu da duniya Bai da aiki sai ilahu yake biya Tabi'in Mahamudu buzun zawiya Shehu zanto kai shehu dan fare Allah daya dar har nahara sassaka shehu sani da bincikin da ya mallaka a cikin ziyara bai sha sai hukan da ka jijjiga baya gura a cikin ziyara ka gane ziyara gani duk da gaban ka baban daibu shafa kai na gun kana zama adibu shehu Kabani fitar gabu Shehu sani lai suka wuce arnabu kowa da fikira Shehu shehu na irin zuciya da sama ta armashi Shehu wanda al-askar ba su kafe mishi Na ji dadin saduwar raina da shi Zuciya ta tsira yunwa har kishi da dukan darura Shehu a cikin ziyara mun ka gane ziyara
shehu labsuhu kullun salatul fatihi rabukai kamshi da shehi ra'ihi zuciyar sa tana ga rabbul fatihi fatihi bushara Yeah.